jiya da muke muna buɗa wasan wanga na kokowa akwai gidauniya wadda aka gwada mana gidauniya na gatanan gaban ruwa firisi ruwa ofisiyal gatanan aza mai kada 10 yan 10 Allah sa ka haimma tashi wannan kokowa mun cika wancan gidauniya ka wacce da aka jiwa a jiwa kada 20 yan 10 da a jiwa
Ai